kuma akwai centrosomes. Centrosomes su ma wasu organ ne wanda suke wanda double membrane ya rufe su, wanda suna ɗauke da wasu tube da ake kiran shi da suna centrioles. Centrioles ɗin nan kuma suna taimakawa ne wajen raba chromosomes gida biyu. Idan har dai aka zo cell division in sai ya tashi rabewa gida biyu, aka raba chromosome da ya ƙunsa gida biyu domin kowane cell shi ma ya samu daga cikin cell ɗin da na haifa. So aikin su kenan. Mun zo cell division da mu zo mu ji bayani haka. Haka aikin su shine cell division, suna taimakawa ne wajen cell division. Sai kuma cytoskeleton. Kalmar cyto yana nufin cell, skeleton kuma yana nufin abin da ke bada shape, shi ake kiran shi da suna